Mutanen Allah da Annabi, na san ba ku ganni ba, kwana nawa kenan. Jiya na kawai ma fa, yanda kuka san an mini dukan tsiya, sun hana ni yi magana, na ce ƙarya ne, sai na tashi na yi magana, saboda mutanen nan suna da amfani a rayuwa na fa. In ba ku ni kuma, ninda na fara wannan abu kan wasa, dubai inda muna dosa fa yanzu. Bacci nan na yi fa da na tuna da mutanen Kano, na zabura na tashi, na ce sai na yi magana. Ayya kanawana, ayya kanawana, ayya kanawana, ni na san na da masoya wurin ku da yawa, kuna da yawa. Kun san cewa a Najeriya nan, kanawa fa ba inda an kai su yawa ba fa. Ba ku ji kirarin da ana musu ba, ana ce mene kanawan dabo, ko da mene ka zo an fika. Ayya, ka ku samu mu ragu ba, ka ku samu mu ragu ba, ga kudi ga mulki ga sarauta duka kun tara shi kanawa. Ku yi hakuri na roƙe ku ne, da gona ya dinga buga ya ce ku zauna a gida. Ayya Ganduje na gaishe ka, mutum nan zai yi ciwo ma. An ce ku zauna a gida, ku zauna a gida, kun ce za ku ci ƙasa ne. Allah da ya zauna da kaya gida bai rasa muka abin da zaka ci ba fa. Duk da dai gwamnatinmu nan sai maneji, aya ba kwa zauna a gida ba, yanzu gashi an fancama. Kwa son ya ne yau ban son yi kuka ba, ayya ban son yi kuka ba. Cikin kwana 5 Kano kadai kun buga mutum 21. Yanzu Najeriya muna dukan 407 ne fa, mutanen da suna dauke da ciwon fa. Ayya ba kwa ya hakuri ba, don Allah don Annabi. Ayya don Allah don Annabi mutanen Kano ina roƙe ku ne, don Allah don Annabi ku zauna a gida, haba. Dole ne sai kun te kasuwa, haba. An ce ku zauna a gida, wanke hannunku, wanke ma yaranku hannu, banda shiga makota, ba shashi ba loko ba. Ba ku ga bidiyon da na yawo ji an aika mini bidiyon mutane a Kaduna, wani mutum shi ya mace ma shi ya san ma zai mutu ne abin shi. Hakan nan ciwon na nan ba fa, abu yana nan fa. Shi bai san wani babba, bai san yaro ba, bai san mai kuɗi ba, bai san talaka ba, bai san saurayi, bai san budurwa ba fa, bai san kuma dattijo ba, bai san matashi ba. Don Allah don Annabi ku rufa mana asiri. Arewa nan yana da mahimmanci a rayuwarmu. In ba arewa ba mu ba, don Allah don Annabi ana na siyasa, an zo an yi na sarauta, yanzu za ku dora mu akan na cuta kuma. Ya hakuri don Allah don Annabi na roƙe ku ne, masoya na aya ka ku kula murya na ba, na tashi a bacci ne shi na tuna da ku, na ce yau duk abin da ya hana ni bidiyon nan sai na yi shi cikin daren nan. Don Allah don Annabi rayuwarmu yana da mahimmanci, mu ɗauke shi da mahimmanci. Abba maganan na ana ta yi shi an ce mutane da 'yan sanda sun tare hanya, 'yan sanda na sake bin mutane da suna ɗaukar mutane suna bi da su lungu. Ni mene ya saba mu yi zuciya akan namu ba. Muna kashe kanmu da kanmu kuma. Aba jama'a Annabi, ban so hakan nan ba, don Allah don Annabi na yi da kanawa ne. Bidiyon nan na yi shi musamman naku ne. Na muku na abinku, don Allah ku zauna a gida, ni ban son ji wani ya sake faɗi ba kuma fa. Aba don Allah ban son yi kuka ba. Ayya Allah ban son yi kuka ba. Kullum sabo ne na fita. Mutane na Kano ba zai yi kyau ba fa. Na gaya muku maganan nan kan wasa, ba zai yi kyau mana a arewa ba fa. Don Allah don Annabi ku zauna a gida. Ayya kai gashi yanzu an kulle. Haba Ganduje da daddaren 10 kun gani ba zaman gida ma mutum bai sani wani rana ne. Ayya an ce da daddare karfe 10 ba sake fita kuma Kano ba. Kuma na ji labari an ce kun ce ba wanda ya isa saboda ba za a ba ku abinci ba. Don Allah mutane ku ji tsoron Allah.
ba ku tausaya ma kanku ba. An ce muku shi ya sa takunkumin nan makan shi ne. Ya kuri ku zauna a gida, zan sake dawo muku magana kuma don Allah.